la ilaha illallah, la ilaha illallah, aniya da yan faira. Tabbacin kowace rayuwa da gausi ta kasanta ya azimul kadari matabbacin dukkan karni. To ashe kowace hallara da na ta salon aikin dan uwa ka rike takata wata yi wadace ni. Baka ki sanya maza gabanka inda ka so baya babu mai taimaka kala ya taragin akawani. To ashe dukkan rayuwar da ba shehu cikin ta riga ta gurbata ni da gausi aka yi ni. Ya ilahi ka daɗo salatuka ga masoyin kamahiyar kubri mai gida a gunna na Khadija. Ta sahabbai da diyan batulu tushen kabuwar mu shurafa wanda ya bar ku gaskiya ya shiga danja. Bas da kaina a gaban ki ban ga ranar tashi ba sai ya da baɗi mani gare ni kin zarce hujja. Ke kike ta sarifin zukatukan ran aka wani na fahimta mai bindiga akan je masa soja. Lafiya sarki shewa Ahmad Atijani halara ta kurin ba uban da zai iya gano ka. Bani sirrin daga na faɗa a gane daga nan ne dan Habibu jini gunka amsa roƙonka da kanka. Fara santsin halara da salbu maulaya da gira da ganin kai dan umma karkasa in gabiyinka. To ashe komai la ta kori komai sai Allah la ilaha illallah ta hana mu miyo shirka. Jarumi a maza tafiyar ka ba ta rago ce ba shewa Abubakari dan isar khalifa ka dube ni. Dan cika da isar shehu sai ya ji kaka gunka dan khalifa Usman garkuwa baje shedani. Tun da dai ni ji ka agunka ne abban Ahmad dan isar anta agunka abba kare ni yakini. Shehu dan buyanka da bayyanar ka cikin Allah kar ka bar mugu ko ba muguwa su kusance ni. Kusa ka buya muradi burin aka wani yanzu baya wuce san ka tabbaci dan Usmanu. Dan uwa duba a tiku san ka ya isa ishara in ka bar gausi kanka kai yiwa kai da kununu. Tafiya ta tafi duba tafiyar Ahmadu Yarwa zaka gane gausi ake nufi duk aka wano. Shehu mun tuba ka bar mu da'iman a masoyan ka dan isar shehu jibiri makau da sherin shedanu. Shehu barhamu ta ya kafari ne ba a gane ba dawwamamman sarki ina uban da ya gano ka. Bayyanar ka buyanka ne ka cinye aka wani ya haƙiƙar duba ya kai kake duka ɗauka. Shehu dan girman shehu sai ya ji da aminin sa sana awwal dube mu ba ma auke shi dumarka. Shehu dan me kafin gadan naje ga gausul ibadi duk roƙo na ka ce da ni je na baka. Ashe wanda ya koshi dai sani na ke gyasa shehu yunwa ta mamayen ciyar ni da hannunka. Shehu dan girman sai ya dafati ha shayar ni bar ruwan salgarka da kanka baya kamin wanka. Wa yake da uba ne kamar uban mu mushelanta gaskiya gausi lamarin ka kai bai iya dauka. Shehu dan girman shehu arazumi baban kawu shehu duban lidifi ga mafiyanka masoyanka. To ashe me yaki yakan sako rigar saki shehu barhamu ya yaki kaunu ba da makami ba. Shi yake baza ruhi ya kimsa Allah a cikinsa sai ya maida ya rufe gwanin mu ba na ku bane ba. Din ya duma mai duniya ina ne ba faira ko ina ta je shehu kai da kai ba a arba. Wa ya ja maka ya kai gaci a ya gausul azirgin ka halaka ne shehu dole ne abu bayan ka. Tabbaci ke da ta tabbatar da mu a cikin shehu ja'iman gausi dan isar ka bar mu masoyanka. Tun da guzur dora ga munkiri aka gano ta me faɗin umban shehu yanzu zan zagi ubanka. Aniya da yan faira shehu sakba wasa ba wanda yayi wasa zai gani batun mu muka saka. La ilaha illallah janibin so barhamu mun riga mun shaukanci ne da kai ba ma shakka. Warwara sanya naɗi ina uban wani gana mu baya kenan me ja da kai kwarai ya shiga sarka. Sai da tarko aka kama gafiya na shelanta yan uwa a halin lamarar ido baya toki. To ashe me bakin uwa yake kin barhamu shugaban mabiya da Hamdu ta ba masu buraka. Na faɗa dai tafiyar da babu gausi shirme sai ta fahimtar me kwarashi yakan yi irin saka. Wanda saurara dole zan sako baban shehu dan girman sa ka ƙara sai ta ni cikinka. Dan sharifi mai faɗi ma na
faira shehu karbi yaban nan da kai da kanka ka ɗau tuta. Salmanul faris bi salam masoya da magauta ku rike aikin ku ni nawa aikin na fahimta. Aniya dai yan faira, aniya dai yan faira.